Eh, la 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 la. La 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 la. Gadara. Rayuwa mai laifi mu dinga yi masa lamuni. Babu kyau yin gadara. Babu kyau yin gadara. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ki mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu fada. Gadara, A'a, sai dai in aka kawo shawarman nan kafin nan zan samu sha. Amma already ban mun riga mun yi order ai yanzu za su. A'a, gwara dai a fara kawo wancan. Idan aka kawo kaga zai fi da taɓawa. Mu je tashi dai mu je mu duba. Mu je dai mu yi order daga nan mu je mu duba. To, baba, inda ta riga ta kafura bari mu wuce. Tun a jikin shi baki ce komai ba, baki magana ba. Ina jira na ji wata tatsuniya ka zo min da shi da har ka zo ka same ni a nan wajen. Yi haƙuri. Ka tabbata na cancanci wannan kalmar? Idan baki cancanta ba, zan faɗa miki ba, saboda ba na furta kalmar nan a inda bai dace ba. Yau zan iya faɗa miki shine rana ta uku da na taɓa furta wannan kalmar ya haƙuri a rayuwata. Na gode da na zama ta uku, amma me yasa in zama ta uku? Saboda na fahimci duk cikin 'yan matan da suke sona, ke kika dace da ni. Saboda kamun wulaƙanci ban ɗau mataki ba? Ko kin so ki ɗauka ba zai ɗauko ba. Saboda na san kina sona. Amma ba haka ne yasa na fahimci kina sona ba. Saboda class ɗinki daban ne da na sauran 'yan mata. Matsala ta ɗaya, idan aka min laifi sai na ɗaukan sa. Ba na yafe wa mutumin da ya dai min abu. Wannan shi zai sa zamowar masoyina a cikin zuciyata ke. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ki mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu fada. Gadara.
Wato matsalar kes din a kulle yake. An ki a buɗe shi bare a yi magana akai. Kuma mafi yawancin lokuta mukan irin haka idan mutum ya faɗo hannu. Yanzu kenan cewa za mu bullo da wannan kes din. Hanya ɗaya ce kuma ba a bada ita ba. Amma wataƙila za a iya samun ta biyu. Ok, yauwa, to mu saurari ta biyun da ta ɗayan. Ta farkon shi ne a bada damar belinsa. To amma kuma Inspector Audu ya toshe damar haka saboda ya nema alfarma a wajen BPO kuma Allah mutum masa. Ok, to bayan wannan fa? Hanya ta biyu kuwa ita ce lallai sai an binciko wanda ya kisan domin a fidda shi daga zargi. Ok, to bayan wannan fa? Yawwa Bayan wannan kontin da nake a kai. La gadara. Kai, kamar menene haka? Oh my God, what happened, Kamal? Kai, ka kula, nan ba gurin wasa bane ba, ka gane ko? Tsaya. Jiyo mana, haba my dear, ina ganka hakan wani abu ne. Kamata ku zo gurin nan. Me kawo ku? Je kika dawo da kasana ku. Hankalina ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Sai za ki damu da abin da zai yi. Idan ban zo na duba ka ba, wani suna na dace da shi a cikin zuciyarka? Ban taɓa tsammanin zan zo tsince ka a cikin wannan rayuwa. Ban taɓa tunanin zan ganka haka rayuwata ba kamar. Sai gashi mama na ta kawo ni inda ni nake tunanin fitar da mutane. Mama na ta hana ni damar da zan fita. To ai ga abin da nake fara maka kenan. Tun lokacin da muke da dama mai amfani da ita na sanin manyan mutane, yanzu ga abin nan inda ya kawo mu. Da ban wulakanta ba. Ban wulakanta ba. Da ban wulakanta akan abin da zai katange ta daga. To yanzu ya ra'ayi kenan. Mai laifi mu ringa yi masa lamuni. Kai kawai mafitar garin su. Ka nemo waɗanda suka yi wannan kisa. Ba mu fita kenan. Dan ba haka ba kana da wata dama ne? Ai wannan damar ita ce damar da za ta fitar da kai. Ita damar makauniya ce. Ba za ta zo inda ake bukatar ta ba. Sai ka taɓa ganin ragon da ya bari tinke su ta bar gida sannan ta kawo kanta. Ka san tinkiya fa uwar gararan ba ce. Yanzu dole kuna ganin wannan shine mafita. Haka ne mafita. A labarin da ka bamu, mun fahimci polis ɗin da kes ɗin da ke hannunsa yana da wani kudiri. Baya kaunar fitarka, kuma bayan an ba shi fawa a wannan gidan. Hakan yana nufin za ka shekara a gidan nan ba tare da ka fita ba. Kuma ka san daga nan ba za ka taɓa yakin neman shaida ba. Ya zan yi kenan. Dole a wannan kisan kana neman mataimaka. Wa me yasa kike karaita kanki da kanki? Me yasa kike karaita kanki da kanki na cewa kina so ni? Me zaki yi daga dare da kike ta kama da ita? Me sunan ki zai miki da kike kare shi fiye da martabar yaranki da kimar ki? In za aka saki bar rayuwata ta salwanta. Haka zan rayu. Allah ki nemo mun mafita. Taimaka ki nemo mun yadda zan taimaka. Wallahi na daga kafa ne na rashin bayyana kaina a kotu saboda na biya ki irin soyayyar da kika nuna mun a baya. Amma idan al'amari yayi tsanani wallahi komai zai sauya. Girman kai bai da riba. Wannan kisa dole na bukatar motsin kuma a ciki. Ya kamata a bar Kamal a cikin wannan gidan ya zauna ba. Gaskiya da ya kamata a ce a yi mamaki.
To me kuke so ne? Hakuri kawai Kamal zai yi har lokacin da ya dace. Mama ne za shiga cikin wannan lamarin ko na yi wani abu a kai. Bar shi. Shiganki cikin wannan al'amarin daidai yake da shigan sunana. Don haka ku bar shi kawai. To mama so kike a bar shi a can ba tare da an cire shi ba? Kun san matsalan ku gaba daya? Nuna kuke kun fi ni son Kamal. Kamal shine jinina. Kamal shine rayuwana. Shine jinina kuma in gaya muku. Kada waninku a cikinku ya sake yayi wani motsi a cikin wannan al'amari idan har motsinku kuma ya taɓa darajata. Wallahi gaba ɗaya zan ɗauki mataki akan ku mai tsauri. Girman kai bai da riba. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, gadara, gadara. In mun ƙi mutunci mu duba. Gadara, gadara, gadara. Wataran tsautsayi za mu faɗa. Shi ne kai abin da ake faɗa mu? Shi ne kai abin da zaki ce mu? Bayan tsananin tashi hankali da rikici da kika saka ni? Kamal ya kamata ka san. Kamal ya kamata ka san ina son ka. Kamal kai ne rayuwata, Kamal kai ne farin ciki na. Duk abin da nake nema naka ne. Rayuwata da dukiyata duk taka ce. This and that. I'm tired. Ka fahimce ni nace Kamal. Ki dauki hanyar da zan fahimce ki ba. Ki dauki hanyar da zan fahimce ki ba. Kin sadaukar da kwanciyar farin ciki na da kwanciyar hankali na. Ya isa haka Kamal. Ya isa haka Kamal fa Kamal kai hakuri nace maka. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai karfi ne, gadara. Me yake faruwa ne? Anya? Kamar yana cikin ƙoshin lafiya kuwa? Ban ɗauko hanyar lalatar da yaro na ba? Ya Allah. Bana ganin ni da yi laifi. Yare? Ya daga mutum kujin. Kai, mu ba lokaci yayi. Lokacin me? Lokaci yayi na tafiya ba na mutuwa ba. Yanzu tafiya na ku bar ni? Karka damu, idan abokan zama ne ko na shira za ka gansu. Ina mamaki ma cikin kwanakin nan idan sel ɗin nan bai cika ba. Yana cika? Sosai ma, musamman idan shedan ya zagaya cikin gari, ai ana cika sel ɗin nan sosai har a rasa inda za a kwanta. To ya za a yi bacci? Wannan kai za ka nema wa kanka. Ka yi addu'a a daidaita da mamanka. Idan ba haka ba, lokaci ya zo da zai faru da kai. A tabbata yaran nan kafi su komai, kafi su hanyar fita da hannu. Amma sai gashi abin mamaki sun zo sun same ka a ciki kuma sun fita sun banka. Mahaifiyarka ba ta son ka, ko kaki ko kasu. Da za ka bani dama in taimake ka, ka bani ƙofa da hanyar da zan musguna mata. Da tana son ka, ba za ta taɓa fifita farin cikinta akan naka ba. Sunanta ya fi ɗanta daraja. Gaskiya ai bincike ina ganin ba mahaifiyarka ba ce. Dan ka kuskura kai ni bango sai na illata ka. Dan ka har ka kuskura na fito, wallahi sai na zama babban abokin gabanka. Kuma sai na illata ka. Foolish.
makiyarka a gida ni ba makiyinka bane ba zan yi fada da kai. Babban makiyarka tana gida ta ki zuwa ta taimake ka a matsayinka na ɗanta, amma ka danne zuciyarka ka ki ka yadda. Na ruwanka, ina ruwanka. Foolish boy. Sai na illata ka. Gadara, gadara, gadara. Komai zami sai mu duba. Gadara, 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 gadara. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne. Hajiya ikon Allah, ga kuɗi ga siyasa ga kuma manyan mutane a duniya. Hajiya ikon Allah ya aiki. Aji Umar Haladu, ina gaishe ka, ina godiya da irin wannan karamcin da ka mini. Hajiya ikon Allah, daga ganin kiranki na tabbata wata dama ce mai yawa ta bullo. Faɗa mun Hajiya, me kike bukata yanzu a yi miki shi? Hajiya ikon Allah. Ba wani aiki a yaji, kawai damar tambayan ka zan yi na ku kai wannan matashin da na turo shi wajen ka. A ba shi DPO. Yankin ku ne mana Hajiya, kina buƙatar wani abu ne? Ina bukata, amma kuma idan aikin hakan ya taso zan maka magana. Godiya nake Hajiya mai kayan Dubai, sai na ji ki duk abin da yake da bukata Hajiya sai ki magana. Daman kawai ina son tambaye ka ne. Gadara, gadara, gadara. Bai kamata in bari a shigar min faɗa ba. Kamal kai haƙuri. Gadara ga mai hali ne, gadara ga mai dukiya ne, gadara ga mai ƙarfi ne.